wanda ke son Fatima da'iman ba za ya wahalta ba. Jin daɗin rayuwa san Zara a zuciya, mu komai za mu so zai samu ba za mu wahalta ba. Bismillah rabbi kai na kira kai mini lamuni, kare yi min abin da na roƙa karka gaji da ni. Zan yabi Fatima garkuwa wata ke tafiyar da ni, tokar muji ta ba wata har abada ni kamar ta ban hango ba. Jin daɗin rayuwa san Zara a zuciya, wanda ke son Fatima da'iman ba za ya wahalta ba. Ƙaranin ka dubin salati ya Allahu ga shugaba, baban Fatima gatan duka kauno abun yaba. Alai da sahabbai da duk shira baban bar su ba, samatansa duk rabbi mu a gare su ba za mu bar hidima ba. Jin daɗin rayuwa san Zara a zuciya, mu komai za mu so zai samu ba za mu wahalta ba. Sa auliya udan shehana tijjani farin uba, samin jiyali dan umma ba zan ware shi ba. Samin kaulahi barhama ina daɗa marhaba, samin shehana a gidansa ba za na ki sauke kayana ba. Amadiyar wake nan nufina yanzu mu je gaba, abban shehana Ahmadu suka yi raju shugaba. Na gode da kai da'iman ba za na gina ka ba, kayi abin da kai ka zan kibila a garin madubin duba. Jin daɗin rayuwa san Zara a zuciya, wanda ke son Fatima da'iman ba za ya wahalta ba. Assalamu alaiki ya na Zara abun son zuciya, assalamu alaiki ya Fatimatu adon firdausiya, assalamu alaiki ya haurawul insiya radiya. Ki mini lamuni na amsa min na shigo ina da tuba. Jin daɗin rayuwa san Zara a zuciya, mu komai za mu so zai samu ba za mu wahalta ba. Jin daɗin rayuwa shine san Zara a zuciya, wanda ke son Fatima rayuwa ba shi ba shan wuya. Ya samu dukan abin nema a cikin nan duniya, dan ya gama arziki zai rayu salon mafi zaton komai ba. Kar da ka yau musu dan uwa jaraba kai makaji, ba a shawaran dan uwa ko aboki dan kaji. Ita kaunar sayyada in are take canji zaka ji, an zarta dan kaji in ka samu batulu ba za ka zan banza ba. Jin daɗin rayuwa san Zara a zuciya, wanda ke son Fatima da'iman ba za ya wahalta ba. Ita ce garkuwa gare ni da santa nazarce makiya, na dogara ne da ke ya batulu ki wanken zuciya. Ke ce komai garin nan da can ya Zara ki tausaya, ke ci ruhi na nazam naki har abada ya batulu ban so kai ba. Jin daɗin rayuwa san Zara a zuciya, mu komai za mu so zai samu ba za mu wahalta ba. Ina da ɗayin bara munanan aiki na da nayi, na roki ilahu yayi yafe kuma karna kuma da dai. Zara ki mini agajin kaunar gidan kakan Hassanai, amin Fatima kin amsa na yi yakin cikin wanga tuba. Ba za mu wahalta ba da'iman da na farhi hasidi, mu rabbu muke nufi shi da annabi ke mana madadi. Na kadaita batulu ne a cikin ruhi har jasadi, kowa tafiyarsa yayi ba lallai ne ka bi inda wani ya je ba. Jin daɗin rayuwa san Zara a zuciya, wanda ke son Fatima da'iman ba za ya wahalta ba. Shi tafiya na Allah hakan yake dama tintini, wasu sai kaga sun tafi wasu baya suke yi kai tini. Nana ni roƙon da zan in nai gaba kar a yi don da ni, dan na ga hakan kwarai tafiyar nan ba ta isa bace na tuba. Jin daɗin rayuwa san Zara a zuciya, mu
wahalta ba. Gagara koyo ya ga Khadijatu waye yayyake, ke ce kika ɗauki ruhin ilahiya kika mallake, ke ce ta Muhammadiya gaba ɗaya sunnar ke age, ban ganin wata banda ke nana na kare a cikin kike na yi duba. Zara na duba gaba ɗaya ne ni ban ga kamar ki ba, wa za na bi ko na so na ji daɗi ba a cikin ki ba, sai na ga Rabbu ma shi da annabi sun tare gaba, ki ɗaya da su da duk a sahabu cikin ƙaunar ki ban karya ba. Dadin rayuwa san Zara a zuciya, wanda ke san Fatima da'iman ba za ya wahalta ba. Nan naga Gausu ma shi da Ahmadu yarwa farin uba, nan naga Jiyali shi da me katamai ne akan gaba, nan naga Shehana Gibri ma yana yin ladduba, kake sai na fahimta ma nana sun nashe a cikin kike suka duba. Dadin rayuwa san Zara a zuciya, mu komai za mu so zai samu ba za mu wahalta ba. Wanda ya barki ya bar annabi zancen zahiri, wanda ya bar annabi ya bar Allah akiri, wanda ya bar Allah shi ya ci suna munkiri, wataran sai kabbari zai gane Rabbu a inda ba a tuba. Zana tsayar da baitoci kowa ya tsaya ya ji, wanga waka gargadi ne idan ka ga dama karkaji, amma fa kira nake mai ruhin so shi za ya ji, in ka ji ka faɗakar da iya hikimar ka dan ɗaha ba dan ni ba. Dadin rayuwa san Zara a zuciya, wanda ke san Fatima da'iman ba za ya wahalta ba. Ina muku wassalam yan uwa masoyan shugaba, mu karisa dukkanin rayuwar mu a ƙaunar shugaba. Adam ne Adam yaro ga Sharif Yusuf uba, dan Bayero ne gabansa Sharif Rabiu Usmanu su muka duba. Dadin rayuwa san Zara a zuciya, mu komai za mu so zai samu ba za mu wahalta ba.